inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a'udhu billahi minash shaitani rajim kai inna lillahi wa alaikum safa da ku alahiya ba ishara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lai wasu abubuwa na yanzu a rayuwa ban taba ganin su ba yau ko wani adam bai taba ganin su ban gane ba kace da lokacin da sallah ka mutum sallah su bayan bacci ka kuma yi kuma yi sallah din ba ya sallah ba ya sallah ba babba hasara iya hasara ce babban musiba yanzu kai in tadda ka mu je masallaci ashe wai kai baka sai ka kuma bacci rai kaddara ta duk wa'azin da malamai suke gani suke faɗi baka saurari baka ji haka kuma sallah haka kuma bacci bayan sallah su bayan Allah da ga wannan zakata an ka gana tashi so ba in ba mun ta tare da ka bar ni da Allah to abin da za ka yi bayan ka koma ka gama sallar su bayan ya kamata in zikiri za ka kai zikiri in ta ya za ka waje aiki.